El-Rufa'i ya baiwa Sunusi mukami a Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i ya baiwa tsohon sarkin Kano, Muhammadu Sunusi na biyu, mukami a hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar. Gwamnan jihar Kaduna ya nada Sunusi a matsayin mataimakin shugaba a majalisar magabata ta hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar, wadda ake kira da Kadifa. Kwana ɗaya bayan gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi daga gadon sarautar Kano. Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya yi aiki a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN kafin ya zama sarkin Kano a shekara ta 2014. A lokacin ya kawo manya-manyan sauye-sauye a harkar banki da tattalin arziki a Najeriya. Wata sanarwa daga gwamnatin jihar Kaduna, wanda mai baiwa gwamna El-Rufa'i shawara kan kafofin watsa labarai da sadarwa, Mrs. Muyi Adeke, ya sanya wa hannu, ta ce jihar Kaduna fatan amfana da ɗimbin basira da gogewa da kuma sanin jama'a da Allah ya hore wa Malam Sunusi domin bunƙasa zuba jari da tattalin arziki a jihar Kaduna. Sanarwar ta kuma ambato gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i na cewa martaba ce ga jihar ta samu mutum mai girma irin Sunusi ya jagoranci ci gabanta. Sauke Sunusi daga matsayin sarkin Kano da gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya dai janyo cece-kuce ne a ciki da wajen Najeriya. Tuni aka nada Amina Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano domin maye gurbin Sunusin. A halin da ake ciki, tsohon sarkin na Kano, Muhammadu Sunusi na biyu, na jihar Nasarawa, inda hukumomi suka kai shi bayan da aka sauke shi daga gadon sarautar Kano. Kawo yanzu ba a ji ta bakinsa ba kan sabon mukamin da gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i ya bashi. Zainab Suleiman.